Kirawa TV presents Monguno's Diary. Assalamu alaikum jama'a, sunana Umaru Yakubu Kirawa, kuma ina muku babban albishir ga wata shiri na musamman mai taken Third Verdict, a inda zamu nuna muku ayyuka na musamman wanda babban mai tsawatarwa na majalisar tarayya kuma dan takaran kujeran sanatan arewacin Borno, wato barista Muhammad Tahir Monguno, wanda yake yi wa jama'an sa da al'umman sa. Ku biyo mu a YouTube channel dina mai suna Umaru Yakubu Kirawa, ko kuma ku yi searching din Kirawa TV a YouTube. Insha Allah ranar Litinin zamu saki wannan. Da abaka labari, gara ka bada labari. Gani ya koriji. Ku biyo mu domin ku kalli ayyuka na musamman wanda baku taba jin labarin sa ba ma, wanda barista Muhammad Tahir Monguno ke yi wa mutanen sa da al'umman sa.